أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Daga cikin aƙidun da muke bayani game da bambancin aƙidun ahlus sunna da 'yan shi'a za mu ci gaba insha Allah daga inda muka tsaya. Mun tsaya a na uku za mu tashi a na hudu. Yazharu min mu'taqidati ahlus sunnati, yana bayyana daga cikin manya-manyan aƙidun ahlus sunnati wal jama'a anna ad-din qad zahara, lallai addini ya riga ya bayyana wa amila bihin nasu, mutane sun yi aiki da wannan addini. Batat alaihi buldan, saboda fahimtar da suka yi da wannan addini an buɗe garuruwan da suka kasance garuruwan kafirci ne, a yau sun koma garuruwan musulunci. Amma su ƙwa'in shiya lallai addini a yanzu bai bayyana ba, da haka nan ba a yi aiki da shi ba. Shi yasa har yau ba a samu a tarihi ba cikin dauloli da yau za a ce ga wani gari da 'yan shiya suka buɗe shi. Bal sai dai a ce ga wani gari da 'yan shi'a suka lalata shi, in ma lalatawa ta kisa da makami, in ma kuma lalatawa na sunna su koma shi'a, wanda daman abin da suke kokarin yi kenan. Sai dai wannan kuwa ba su samu sun yi nasara a kan shi ba. Suna jiran har sai Mahdi ya bayyana sannan zai zo da cikakken addini. Allah kamar da tsare da wannan addini. Anna ahlus sunnati yufhamu min aqidatihim mu'taqidatihim, lallai ahlus sunna ana iya fahimta daga cikin aqidunsu annahum yajalluna ali radiyallahu anhu, lallai suna yi girmama sayyidina ali. Shi yasa zaka samu a wasu garuruwa na musulmai suna sanya wa iyalinsu suna sayyidina ali, wanda a yanzu zamani ne ma ya zama cewa sai an jeranta, an yi abubakar, an yi umar, an yi usman sannan ayi ali. Amma mutum da ya yi aure, Allah ya nufe shi da matarsa ta samu rabo, to burinsa ya samu ɗa namiji ya sa masa suna Ali. Shi yasa idan aka yi rashin sa'a aka ce ba a samu Ali ba, sai aka samu mace, sai a sa wannan ɗiya Aliya, kawai domin a nuna soyayya ga shi wannan babban sahabin annabi sallallahu alaihi wa sallam radiyallahu anhu. وتقولون أنه كان شجاعا في ذات الله عز وجل, kuma suna rawaitowa ko a tarihi da wanda ya tabbata da wanda bai tabbata ba, suna rawaitowa lalle sai na aliyu mutum ne gwarzo mayaki mai karfin gaske, wanda ba kowane cikin mutane za a iya lissafa karfin shi da irin karfin sayyidina ali ba. Wala yumkinu an yakunu wasiyan, su ku ahlus sunna suna ganin cewa ba zai taɓa yiwuwa a ce mutum kamar wanda ya kasance mai ƙarfi irin na Ali ba, ya kasance annabi kafin ya tafi ya yi masa wasiya da ya cewa idan na tafi kai ne wasiyi, kai ne khalifa. Wa yaskutu qilatu hayatihi, ya tsit tsawon rayuwarsa bai taɓa ce kai ko zo ba kun manta magana annabi sallan da ya game da ni cewa ni ne khalifa, bai taɓa magana ba. بعد موت النبي صلى الله عليه وسلم bayan mutuwa annabi, wa hiya qurabati 25 sana, wannan ko ya kai wajen shekara 25 sannan shi sayyidina Ali ya zo ya hau khalifanci. Mutumin da ya kasance da karfi ko ta karfin tuwo ba zai iya amsar wasiti da annabi ya mishi ba. To wannan shine game da abin da ya shafi ahlus sunna. Walan takallim fi shay'in min zalika rawatu ahlus sunnati, da ku an samu cikin zantuka da cewa sayyidina ali yayi magana makamanci haka, da masu ruwaya cikin masu ruwaya na ahlus sunna sun rawaito haka. Kama ra'ayina tarfan min ruwayatihim, kamar yadda muka gani kuma a wani sashi na ruwayoyinsu suna ambato farwarin shi sayyidina ali radiyallahu anhu, Allah kara masa yadda. Fahum yarawna kullu ma rawahu aw sami'uhu, suna rawaito duk abin da suka gani ko suka ji daga manzon Allah. Waqad turidu riwayatin lakin halatu su, an zo da wasu ruwayoyin da ba su inganta ba. Wa nahnu la nankiru an naktuba ahlus sunnati wa nahnu mu ahlus sunna la nankiru, ba ma musu an nakutuba ahlus sunnati, lalle cewa littattafan ahlus sunna qad waradat fiha riwayatun, lalle sun zo da ruwayoyi kala-kala. Rubbama li anna riwayat kama huwa ma'rufun qad tu'arradat li kathratin min al-kadhib, da yawa ana samun ruwayoyin da yawan sama ƙarya ne. Amma ko a riwaya ta ƙarya ba ta rawaitowa cewa sayyidina ali
ya nemi wani abu daga cewa annabi fa ya mun wasici cewa ni ne khalifa, amma bai taɓa faɗin haka ba. wa amma su ko ‘yan shi'a fa innahum za'amu annahu, suna raya cewa, suna bayyanawa cewa su suna san yujalluna ali radiyallahu anhu, suna girma sayyidina ali, kuma wa za'amu duk da haka suna raya cewa annahu lam yuzhar, wai bai bayyana annahu wasiyyu sallallahu khawfan ala nafsi, wai saboda bai bayyana cewa shine wasiyyi da annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa wasiyya ba, khawfan ala nafsihi, saboda tsoron mawakansa, yana tsoro kada a kashe shi ko kada a masa wani abu. wa hadha min aqbahin tasawurat, wannan ko yana cikin mafi munin abin da za ka iya surantawa ka nasban da suka sayar na alwai, yana tsoro wa rayuwar shi, yana tsoron wani saboda kai ya fito ya ce ni ne wasiyyin da annabi sallallahu alaihi wasallam yi min wasiya a kashe shi. wannan yana cikin mafi munin zagi wanda za ka yi wa sayyidina ali. وإن كانوا قد أوردوا أخبارا لا يخفى عدم صحتها على المحققين, ko da ku suna rawaitowa cewa ya faɗi haka, amma ko mun kankantanka a fagen ilimi za ka gane cewa wannan ruwayoyi ba su inganta ba, ba su tabbata ba. wannan shine a takaice. Allah mana gamdakatar ya tsare mana game da aƙidun shi'a da 'yan shi'a. Assalamu alaikum.